من هذي أتاهادي ما هي هذي أتاهادي ما هي تكن ناقو تكن آه تكن ناقو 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 Calmez-vous, face à la classe. On avance vers la classe, on y va. Allez, on avance. Avancez, avancez, nous sommes avancés en classe. Calmez-vous, je vous ai dit en classe. Allez, amène la règle. On y va. Allez, vite, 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 vite. Vite, vite, vite. Allez. Allez, vite. On y va, justement, on y va. وعليكم السلام مرحبا ايه بركة يا من لا هي لا هي لو ما لا اكو انا نتا سياره من تاچن كاو تو كمان كودي جي كابير ايه دا ما مرغا مي مغانا دي تاچ كابير تو ما لا تو كاجي كو باند كودي جي كابير اما كاجي جي كاجي كاي كا كاي متا جي كابير تاچ كباني با مي ينچو غا اكويا inta ansa in yanke in ba ta ansa ba kamar domin kudi na an ba ku akwai ku goma dai da kace يلا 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 يلا
Ina waye suke? Ah, gam ku shigo. Sanduku. Kai, kai da mijin da. Na, shi sonan sai metin da kwa. Eh, mun shiga. Ko da kuma mata amai bai bai kai ba. Ya da ko haka. Ubanta ne. Har da ke aiko. Ah. To, kun gani yanzu na dai babu babu tunsu. I'm going to get a little bit of a ana muku gargadi yarinya in tana karatu a bar ta yi karatu ta kare kuma in bata kai armai ba ka ambata armai da karhi saboda irin wangane ana gudu kun ga na gudu kun ga iko inda kun bar ta yi karatu da sai ta zama wani babban mai aikaci kowa ya samu dama kowa ya samu albarkan ta wallahi likita ba kamar san wani tashin hankali ba yarinya gamar ni za ta zuwa lafal mai gida da makajin shi suka tona mana asiri suka wulakanta mana yarinya gashi ci ya tsahi ya bar mana ita ba shi ko garin wallahi akwai maganin za a kara amma sauran aiki sai dai an kashe babban likita a mata jara in ta samu dama don in dai harakan shi ne yanzu an samu maganin na ansa ya kai wannan yana yi ya samu dama kun gane ko? To, mata yi. Mushe, mata yi. Les résidus d'une faute sont toujours ramassés et entretenus par les victimes. Aujourd'hui, une fleur s'est fanée sous le feu des vents violents. Il suffisait de la mettre à l'abri. L'espoir renaîtra, Hassia, car nous sommes là. Une porte de ta vie vient de se refermer. Mais rassure-toi, nous serions toujours à ton chevet pour t'ouvrir d'autres portes de la vie. Ça, je n'ai ça. Ça dépasse pas 15 000 francs. Hein? Ça dépasse pas 15 000 francs. Mais où tu es de Kago, monsieur Abir? Ki bani magani in aka kawo kudin akuyetar nace a saido man tana ga haladu no wannan can banza ne kita ganin cikin ki yi cikin ruwa a to wannan aikin banza ne yarinya da ta saido a cikin makahu tsowa hannu da hannu ki kawo shi ka gon baki magani in kun babu kuma shikenan san jin ba ha ba kita akuyar an tai a saido muna lafiya lafiya ga shi ka goma eh bata magani shikenan mu fa Allah Dadi nagode dadi. Nagode dadi. Nagode dadi. Tunan banza. Yemi ne zaka ma godiya? Yanzu kun cuci diya. Kun salwatar da mata rayuwa. Ha? Kun gashi nan kun yi tsaye kirma kirma ba ku koshin kuma. Ha da wani dukawa da ke rihen mutane baki. Ladi wallahi ni ki kowa sani ba lai na. Kai kai kai. Kun da riga kun mutane shiru. Yanzu ina ne take hasin mu gano. Wallahi ciki. Mutane. Ha ba likita ne ake ba. Ba halaka ba. Ya hakuri ramai. Ya hakuri ramai.
Amna. Kana zaune? Ina zaune. Yanzu ina can bakin tasha. Sai an kace mun ga wasika na sam. Aka ce Kadir yayo wasika. Shi yasa sai na baro sako ni ce to a gayo mamu she shi zo shi karanta shi ga mana abin da a ciki. Ai haka yayi kyau. Kara da kamai sako. Wallahi Allah shi mai albarka. Kamai sako ba wallahi mai gida ba za a waiwayo ta ba. Dada. Wa alaikum salam. Yau mu she? An taho. Sanne mu she. Barka lahiya lahwa. Alhamdulillah. Madalla. Wasika ce na sam. Sai ni ce to a yi ma magana a zo a gaya mana abin da a ciki. A bale. Na dai ta doka cikin rana. Nawa sarfe ne. Wallahi. Na gode. Laya lawala. Madalla. Alhamdulillah ramna. E kiranta. Hatiya. Na. Gaskiya mama ba ni ya taso a dan ne ka in samu kwari. A ba hatiya ai hakuri haka Allah ya so da ke. Kin da hakuri ko mi mai kaiwa. Wallahi ai yaro yayi kokari ka bar mace wata da watanni shiru shekara wallahi haka ne wallahi Kadir ya aika wasiƙa mijan yarinya ne Hasi mijan Hasi yanne yake yana gaida ku madalla shin lahiya dai madalla yace aikin da suke ga yi can bai ke ga gani huskar shi ka sake wani aiki in bai sake wani akai yake kenan bai gani har yana zo maza maza ni kwa Allah bayan wannan yake Hasiya ta bido miji ita shi ya sake ta laizan fa Je vous demande d'applaudir Hasiya. Hasiya est la première puissante. Hasiya fait la fierté de ce village. Allah da kurciya Hasiya baban ki ya ba da ki aure. Me ya ba da na rabe dawa. Allah raba an da kadiri moje bi pa me mare je rentre au collège je sais Hasiya mais calme toi ça doit se régler OK je sais il faut faire quelque chose il faut la même chose à toutes les filles du village pour la pêche à côté de leur dieu OK on verra ça ça doit se régler OK les enfants venez Hasiya yaimi ya sake ta kai ya sake ta haka ya rubuta Ramna ni wata gare ni majira Kadir ya saki Hasiya dole ya sake ta tunda Hasiya ta shiga wani hali kun ga yaro ko ya ci amana ta da kai mai gida kai ka ci amana Hasiya kuma in dai da kwai haƙi tsakanin da da mahaifi sai Allah ya bi mu Hasiya haƙin ta ha ba Ramna wannan abu kaddara ce wannan abu kaddara ce ina nan sai hakan ga tana abu kowa Alhamdulillah. Yanzu Hasiya ta wanke ni. Wata magana nake ji cikin garin ga ana ta yawo da ita. Wanda na tabbata in dai har wannan magana ta tabbata. To arme na tsakanin Kadiri da Hasiya na tabbata arman nan ba mai yiwuwa bane. Subhanallah. Yau da an kai mi? Abinda ke da kwai yanzu ana ta yaya ta magana cikin gari ana cewa wannan yarinya yanzu karatunta ya wuce nan garin mu. Birni za ta taya wurin karatu. Ita wagga yarinya. Ku iya tunani na hiyatar ciki. Kuma yanzu a ce ba ni da ƴanci kan ta yaya? Kai makamani. Wai wace irin magana ce magana? Da kin ka zo gidan ga kuno kun ba ce ka da kake to kuma hakki to mutsubaci na shina magana ke kina magana ki shiga tsakani na da dan uwan kina nahimi to ba na san ba shi yiwa in yi magana in tada abin ga dan uwan nan na shiri yaushe na zaci cewa shina son a bata Hasiya diyata ga dane Kadiri kuma hakki kawo ga magana
wace irin magana banza ce to ba na san na gaya hasi karatu a gare ta hasi ilimi wallahi halin gada kuce insha Allah hasi za ta yi da kuce to dada balle yanzu an ce ta barka kuma mu ta ko kuma bari mu da ku bai kare ba dukane kas kai ma ka sani ba armendo ne doka ta hana Pour danser, elle a mérité, elle mérite.